Barka da zuwa, barkanmu da sake saduwa. To a yau ma dai kamar kullum na kawo muku wani sabon website wanda za ku riƙa samun kuɗi a kyauta. A kwanakin baya da suka wuce in ba ku manta ba na kawo muku yadda za ka samu Solana a free. Ta wannan bidiyon zan muku bayani yadda za ka samu BNB a kyauta. To mu je mu cika bin bidiyon. To na ajiye link a cikin WhatsApp channel nawa, kana taɓa sunan bidiyon. To na ajiye link a description na wannan bidiyon da kuma wajen comment, ko kuma ka join ma WhatsApp channel nawa za ka samu link ɗin. To mu je mu fara. Ok, kana taɓa link zai kama waje kamar haka. Sai ka zo ka saka sunanka, sai na Gmail, sai ka ƙirƙiri password. To bara mu ƙirƙiri password. To bayan ka saka password, za ka zo ka danna inda ka rubuta square ɗin nan, sai ka zo ka danna nan inda ka rubuta sign up. Yau wato account ɗinmu ya gama creatuwa, in zai mu jira shi ya gama loading. Bayan ya gama loading, idan ka kula nan sama za ka ga balance ɗinmu 00. To wannan ana samun BNB ne ta wannan application. Sai ka zo nan sama wajen notification ɗin nan, sai ka taɓa shi. Sai ka danna inda ka rubuta verify your Gmail account. To sai ka danna inda aka rubuta verify Gmail. To sai mu yi minimizing, sai mu yawwa ga saƙon da suka turo mana, sai mu zo mu danna kan shi. Sai mu zo mu danna inda aka rubuta verify Gmail ɗin nan. To zai maida mu cikin website nasu. Sai mu danna go home ɗin nan. Yawwa to kun ga sun bamu bonus a nan. Sai mu zo mu yi claiming na bonus da suka bamu. Sai mu zo nan bonus, sai mu ja ƙasa, sai mu danna nan. Ok sun gamu, sai mu zo mu danna daily ɗin nan. A haka za ku ga point ɗinmu suna ƙaruwa. Allah sai mu ƙara dannawa. Allah mu ƙara dannawa. To kuna gani da haka da haka. Ku kula can sama, nan sama ku ga za ku ga yana ƙaruwa. Ku duba nan sama za ku ga bonus ɗin yana ƙaruwa. Kun ga balance ɗinmu ya ƙaru. Yawwa to mun gama wannan cinye wannan voice ɗin. Sai kuma mu dawo nan, sai mu ja nan ƙasa. Yawwa sai mu danna nan. Ok ya nuna sai bayan minti 50 haka za mu zo mu yi claiming nasa. To nan gurin duk bayan awa ɗaya za ka zo ka riƙa claiming, suna baka point. To sai kuma wajen depositing, nan za ka zo ka yi depositing domin ka saka kuɗi ka buga game. Za ka zo nan sai ka kofa link nasu, ka je ka turo a wallet da kake amfani. Sai mu koma baya. Sai mu zo nan sama nan ɗigo guda ukun nan, setting balance namu, sai mu zo nan. Za mu ga inda aka rubuta withdraw.
sai mu taɓa kan shi. To bayan mun taɓa withdraw zai kawo mana feji kamar haka. To wannan fejin nan ne ake withdrawing. Nan za ka zo ka ɗauko BNB wallet address naka, amma ana so ka ɗauko base 20. Sai ka zo ka danna amount. Kun ga minimum withdraw nasu. Sai ka saka address naka nan, sai ka danna inda ka rubuta withdraw. Sai kuma mu dawo nan sama. Nan za ka iya buga game domin ka samu kuɗi. To amma ku kula fa, kuna buga game suna ɗaukan abun da kuke balance ɗin da kuke, to bara ku jira mu buga game domin ka game ɗin yanda yake. Kana buga game suna ƙara maka level. To kaga wannan level muna level 1, to ka gani boy balance ɗin mu. To bara mu buga game kamar haka. Ok, to kun gani za ka iya ƙarawa. Kwatankwacin abin da ka saka, kwatankwacin abin da za ka samu, sai mu zo nan. Yawwa, to kun gani mun ƙara, kun ga balance ɗin mu ya ƙaru. To kun gani sun ci mu dai. To hala kun gani sun ƙara shi mu, balance ɗin mu yana raguwa idan kuka duba can sama, za ku ga yanzu ya ƙaru. Yanzu hallo ya ragu da haka da haka. Kun ga hallo ya ƙaru. Kun gani? Kula can sama dai. To haka za ka yi kana buga game. Za ka iya canzawa game wannan ɗin bai maka ba. Za ka zo ka zaɓi wanda ya maka domin ka buga. Za ka ga sun nuna nan. Ka gani nan? To ka gana abun da na buga suka shine nan ƙasa. Za ka zaɓi wanda ya maka. To amfanin buga game ɗin nan suna canza level. To kamar bayan mun ga abun nan. To kun gani in kana level 1, ka gani za su baka abin da za su baka. In kana level 2, in kana level 3, har zuwa ƙarshe. Ka gani kwatankwacin level da kake, kwatankwacin claiming da za ka riƙa yi duk bayan awa ɗaya suna baka coin nasu. To kar ku manta da subscribing my channel ɗin da kuma danna mana liking domin ƙara mana ƙwarin gwiwa a koda yaushe. Sai mun haɗu a next video.